shi ruwa ba zai ci gwani ba, giwa take tafiyar kasai ta kun sani ba wai ba, ke ce uwa a guri na Allah jadaran mama na. To ce idan da amana shi ruwa ba zai ci gwani ba, giwa take tafiyar kasai ta kun sani ba wai ba, don wannan kaya tabbas sai amala ba jaki ba. To bismillah Allah wanda yayi ni yayi mamana, karam basira alfarmar habibu manzona, da alihi da sahabbai na saka awa kena, da tabi'ai mabiya manzo rasul da ga amina. To ce idan da amana shi ruwa ba zai ci gwani ba, giwa take tafiyar kasai da kun sani ba wai ba, dan wannan kaya tabbas sai amala ba jaki. Ki tafiyar ki ta kasaita wane mutum bai kai ba, ke kin zamo gamji sara ba zai hana ki tsira ba, idan da rai lallai kuka ba za na bari ki kiyo ba, ki ce da su ke manan haihuwa ta nayi miki rana. Wannan wakar yaban ki ban fara ba, kin fi su wane su ko me gidan sama bai kai ba, ki bar su zan yi miki waka a radiko ba su so ba, Allahu ne yayi mun baiwar ta godiya na nuna. To ce idan da amana shi ruwa ba zai ci gwani ba, giwa take tafiyar kasai da kun sani ba wai ba, don wannan kaya tabbas sai amala ba jaki ba. Lallai idan na bebi uwa ba yayi asara babba, mama ce ta ɗauki cikin ka har wata tara duba, ga laulayi wani sa'in ma ba za ta rinsa ba, to dai ka kyautatawa mama kar ka sa ta a rana. Sannan yanzu idda za ka sanya kuka, kashinka ne da fitsari ba ta so kake yin kuka, tana haƙura ba ta ci ba ta baka kare kai kuka, idan ka girma tana da buƙatar kai mata mama na. Dole ce idan da amana shi ruwa ba zai ci gwani ba, giwa take tafiyar kasai da kun sani ba wai ba, da wannan kaya tabbas sai amala ba jaki. Ta ko a san niki baiwa dukkanin marasta kunya, don wani da ba a ma haife shi ba yayi miki wauta, zaki nake a gaban sa rayuwarsa zan gigita, ni zana baki dukka abin da kika so mama na. da kun sani ba wai ba, dan wannan kaya tabbas sai amala ba jaki. To addu'a ne da kike yi mun kwarai ta nayi min rana, kina ta ce min Allah za ya tuka duk burina. To addu'a ne kina tasiri ni na gani mamana, ki karasa min albarka ni ma na kalli gaba.
na zama ɗan baiwa, nake tare rowa ƙoƙi waɗansu na ta yabawa. Manzon Mukutar shi ne ya ce da mu bi uwa, ya ƙara cewa mu bi uwa, haka ya sake cewa manzo na ce idan da amana shi ruwa ba zai ci gwani ba. Giwa take tafiyar gasai da kun sani ba wai ba, da wani kaya tabbas sai a malama jaki. Zan dakata nan waƙar mama ban mu ma fara ba, ga dai gudanan na rera a yanzu ba ɗazun ba. Allah dai ya ja da kwanan ki gani ba kya kikiyo ba. Masar nake Ahmad gani da taken waƙar mamana, mamana haka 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 mamana, mamana ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Giwa take tafiyar gasai da kun sani ba wai ba, dan wannan kaya tabbas sai amma